aka daga Lagos aka kira wani ya zo Jos dan ni ban sani ba. Ina zaune ranar ban da ko kwabo. Ya zo a mota mai tsada, a hannunsa na fara ganin irin wayan nan da ake buɗe ta gida hudu ne ko meye. Ina zaune sai ce Alaita ne mu ya sauke gilas. Muka zo muka gaisa. Turaren hannunsa ina jin na fi sati in nayi haka ina ji. Ya ce mun da Allah yana ake sai da abinci mai kyau ne. Ya ce Alhaji can Amadu Bello ya zaka je, nan kawai irin local food ne da ake sayarwa a gida. Ya ce to ba za ka damu ba da Allah ka raka ni mana sai in baka kuɗin mota ka dawo ko in dawo da kai. Ya ce ba damuwa na shiga, muna ta hira. Ya ce shi fans ina ne, ina ƙauna ta fim in ba ni baya gani. Na kai shi zan tafi, ce a ka shiga mu ci tare. Ya ce in ordering duk abin da nake so. Na yi order na ci, zan tafi sai ya ɗauki 100,000 ya bani. Har na zo daidai kofar da zan fita a wurin. Sai ce Alaita ne da Allah minti ɗaya. Sai ce da Allah ba za ka damu ba gobe ka zo nan mana daidai wannan lokacin ina da magana da za mu yi da kai mai muhimmanci. Na ce to ba damuwa. Washe gari shi yake kira na wallahi Hajiya. Na ce gani nan ina zuwa. Na zo muka sake cin abinci. Sai ce ba kai mamakin yadda na damu da kai dan tsakanin jiya da yau har mun saba ba. Har nake ɗaukan alheri nake baka. Sai ce to kin ka san mu 'yan fim muna da masoya. An mun fiye da abin da kake mun ai. So dan kamun ba zan yi tunanin wani abu ba. Sai ce to shi gaskiya ya zo Jos ne dan ni. Ya ga gidan da nake kwana. Ya ga irin motar da nake hawa. Sunan matata kaza, dan ƴaƴanka kaza, yayanka kaza, duk wani wanda muka haɗa jini da su sai da ya faɗa. Ya ce shi memba ne na Kabal, a bakinsa na fara jin wannan kalma.